wizi nega osimora kai da wannan shiga nan Allah ta dan muna gani ya zo mu je zaka dara kano na wuri yanzu zan ga wanka kenan wannan gizana ce ka ba za ka gane bane ba ba ga kawai ka zo mu je zaka kai gurin mutane a za mu je gurin sauti ne a gane babban kai wai ba za ku gane wankan ba wai haka sauti za a je haka suke ganya suke kola kai wallahi nake ga man kana wankan nan duk wata yarinya da take kai gwamna yake gaban kasa ma kwanan nan wannan ya ma suna rage na gidan mu ni ban gane bane wankan zaka je kai ko kuma haka wankan ne haka wallahi wankan ma haka ne normal ai hankalin ma ka san ma ni mai bata mun rai ma wai hawaye nan gani za su tsaya suna ce mu wai wai aka zan tafi kai ma kuma wai sai ka biyo sai yan biyo na biyo kai din na kai dole dole da ba ɗayan su kai shoni kai ne shiga Allah wallahi dan shoni ne ka su wallahi kai ma ka ce haka ina ga dole shiga kan zan ma gaba ɗaya wallahi ka yan biyo na dressing na gani sai an ci gaskiya fa a san nawa na kashi nawa kashi 150 fa na kashi a dressing din nan 250 gaba ɗaya kayan su za musu kudi amma wannan kan sanin saboda da gurin wata yarinya sai yana kai za a mu ba yarinya ma ka gane wallahi da bola haka take wallahi kai ne ba ba dai sai mun je tukunna za ka ga yadda shi sa farko yarinya nan da na san ake to ina kuma kai ba waya ba ban da waya yarinya ce ma ta tayi sai ta din kira ko wani mai caji a area mu kaga ne sai na ba da number mai caji ko ta tayi sai ta kira ko sai mu ga sa ya da gale cikin shi amma yarinya ni nike to area ne ba na so wallahi gaba ɗaya yaron ma da za a samu kaga ne shine aiki yau ba yaro a kai kuma na noma kuma an kira kuma ka dole sanda gaba ina haka dala ne gidan nan ba ka yi zuwa ba shawara ke zuwa kai mu ake ka tuce za mu ake ka zuwa don kwarga waye uban kai ya ga ya yi ba na kwai sa ba kai sai hoppa sama ba kai na yaran nan yan wansa wallahi tallahi soja ne to ina ruwa baki ko bakin bindiga ne kai mu da muke shiga daji mu fasa tumbin zuwa mu ga aka cinya gida ƙara bakin kura soja a gani ya ta turo duwan da zaka turo a gani ko wai zaka gani daga baka san ma ka tabo ba kenan ko ba gani ana wannan zo mi sori mu dake a gani ni yaron ma ya bata mu da gaba ɗaya ma wallahi gaba ɗaya ya bata mu da zo mu da kaga yaron nan kai zo ku yi tara kofar da wallahi dallahi ai wansa mun ba soja ne ba wai ya ga mun soja kai ya mana soja ba ina magana amma ba ka ba na 150 ai Allah wallahi maza kai ba maza ba wallahi ba maza wai har ka je wajen yarinyar a kaza gaba daya an bata min rai ne nake ga ma ya bata rai wallahi yau dai ba sai wani yaro wai na kira wai zan ake shi wai gizo wai ya san ya san ka kuwa da bai san waye bai san ka ba Allah bai san yaro karami yaron da aka haife shi a gaban mu a can layin yake haka ya ce wasa ya zare ne ya ce wa'in jan tuwa wanda yi mana shuru mu je kawai mu ga uban waye yayin nasa ma da yake magana soja ne waya mai sani ni nan nan wayan yan gidan suka dabu ne ba a ba da shi wanda dabu ne ba ruwa na da yayin sa wallahi ku ga mata da ga ai wallahi ku ga mata ku ga mata wallahi Allahu akbar shi dan mu dama ni an mahaike ne bari na daina yawo hello kana ji kai down sallah yake ku abokanan sa ne ni Allah na mama ku ne wani lokaci sallah ne wani da zai yi sallah sallan me a sallar gawa get down
kai Allah ka sani wallahi kai ne ka gaba wallahi kai ne